da ba yadda za a yi ka ɓoye wa Allah, duk yadda ka shiga ka ɓoye Allah yana gani abin da kake yi. Saboda haka mu ji kunya mu bar abubuwan da muke yi. Yanzu al'ummar na tamu da aka santa da kunya, annabi sallallahu alaihi wasallam ce da kulli dinin khuluq wa khuluqul islam al haya. Kowane addini yana da halin shi da aka san shi da shi. Kun ga addinin nasara an san su da tausayi, an san su da rashin girman kai. Zalika bi anna minhum qissisin wa ruhban wa annahum la yastakbirun. Nasara ba su da girman kai. Nasara ba su da girman kai. Halin su kenan. Da yanzu president ne Kirista na ce ga matsala za a mutu, zai ce zo kom, ko ba haka ba, amma na mufa girman kan banza. Domin mu mai halin mu da aka san mu da shi alhaya kunya da kulli din khuluq wa khuluqul islam ne alhaya kunya. To ka da matan mu suka zama yarinya ne za ta ɗauki YouTube ta saka duk wani fitsaranci shi ayan Hausawa da aka san su da kunya wal hishma wal ifaf yana so koma. Abun ya lalace wallahi. Kun ji wani labari da nake jiya, ni ban taba jin shi a duniya ba sai jiya. Na san dai wacce shekarar wata mata ta zo mu, mijinta ya ce mata je ki duk abin da kike so ki yi, amma ni ma in ina yi kyale ne. Wallahi Hausawa ki je duk abin da zaki, amma ni ban kin gani ina yi ki kyale ne. Ita matan ta zo ta gaya mun kuma ta ce bari ta nuna mun ta ɗauki. Na ce a ba ban son gani. Ta ce mishi ne to kin gani kina da kanne mata don ki kiran su nan gidan, ki yi kamar kin ce za ki fita gidan, sai in kira su zo za ki gani kuma za su kwanta da ni. Yani mace da mijinta kuma mijin na neman kannenta a ƙasar nan fa. To abinda na bi abin dafa kai domin wannan wa'azi ne. Mata ce ta zo tana kuka cewa mahaifiyarta tana alaƙa da mijinta. Ta me ba a gani a ƙasar nan? An ce ku raba maza da mata, ke an ce a raba haƙi. Kuma wayan nan ƙaunulut musibar su shi ne wannan alfashan nan da aka hana su. Annabin Allah ya hana su kaji sai Allah ya halaka su. To wace alfasha ce ba ma ya kasan nan? Wa ice irin alfasha da garinmu Abuja da ya shahara lokacin almubazzaranci, ya shahara cewa 'yan siyasa ga aikinsu. Ya za mu samu albarka? Saboda haka mu bar alfasha da mulka, zinace liwa, duk abin da ke kusantar da mutane zuwa zina a wasu. Su kuma matan nan da suke saka wayannan abubuwa na fitinan mutane, ran da ta mutu fa ta zama mata musibatun jariya, ba sadaqatun jariya ba, musiba jariya. Domin gashi ta mutu tana samun zunubin wanda ya yi ji daɗin ganin abin da ta saka har tashin kiyama. Domin duk abin da aka ce akwai lada to akwai zunubi. Wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi budi ahadikum sadaqa qalu ayati ahaduna shahwatu thumma yakun lahu wajib qala
afalau kana alwad'a bil haram lahu ajr. Duk abin da kai to gashi nan in dai Facebook ne mace sai ta kwalliya sannan ta sa hotonta kamar ba ta neman mijin kirki, domin duk mutumin da ke da imani a zuciyar shi ba zai so matarshi a ce ga hotonta can da tsiraici ana yawo. In dai yana da imani a zuciya ba zai so ba, domin wannan kishin nan ko hirar nan da ka gani na namiji daga imani take. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ghayyu, Allah mai kishi ne, shi sai hana alfasha da munkar. To ta yi kwalliya ta saka, ba ta san cewa da ta lazimci addini, ta lazimci hijabinta da hishma, nan ne Allah zai kama tabbawan Allah da zai tsaya da ita har abada. Amma ta nuna sha'awarta, wani ɗan sha'awa ya zo ya biyo ta, ya ƙare da ita kuma ya dama yin taƙin. Don alfasha ba a gajiya, ba ku ganin ƙamulo daga gani yara sababbi duk abin da suke yi da wannan da suka yi shekaru suna ta wannan luwaɗi tsakaninsu, sai kawai da suka ga wannan yaran ya kura'una ilai ga nan sun gigice. Ba ka mazinaci yake, in ya ga abin zina sai gigice kuma bai ƙaushi. To in mutum ya aure ki don sha'awarki kwana biyu ne, yana kallon ki da irin dama ma idan hagu yana kallon wata, ko ƙanwarki ce gashi nan uwa da ɗiya, ita kuma wannan uwar ni na rasa wace irin uwa ce wannan a ƙasar nan. Saboda haka kowa ya riƙe matar shi, kowa ya riƙe ɗiyar shi, kowa ya musu wa'azi. Sannan matan nan kuma wani abu suna da rauni, sun ga mazan ne ke son haka, sai ta ce to in ban yi haka ba zan samu miji ba. Ai wance ta haka ta samu miji, ta sa hoton ta Facebook, yani musiba ta kai sai mutum ya yi tallan kanshi. Ba nan ne da ake cewa Malik yake cewa kamar yadda aka ce uba yana da ikon aurar da ɗaya shi bikir ko ya aurar da ita ko bata sani ba, aka fara auren dole menene aka dinga redo auren dole ke kawo karuwanci, auren dole ke kaza, aka hure ma matan kunne. Wane ne ya fi mahaifinki da ya haife ki ya renar da ke, ya ba da kuɗin makarantarki, ya sai miki komai, yana son ki, wannan mahaifinki in yanzu ya ce ga miji na miki, wai zai zaɓo miki mutumin banza? Shi ne zai zaɓo miki mutumin banza? Dukkan shekarun nan da yake taimakonki, sai da kika zo aure sai da kin dace da wane, ko wane ya dace da ke ce ga miji, a auren dole ne mu yanzu mun waye. To gashi na kun waye kun zama yanzu tallan kanku kuke yi, ko ba tallan suke ba? Wane ne fi sutura, mijinki, ubanki, mahaifinki ka miki miji nagari mai jin kunyan shi, ko ki je kasuwa kina tallan kanki? Sannan in mijin ya zo kwana biyu kuma dama akwai ta tallan miliyoyi ne. Ai ya taba ce yana stock exchange ko sun zama stock exchange, stock exchange ne, wannan ya tashi wannan ya faɗi, kasuwa ce. Abinda mata suka koma kenan. Dole mu koma nizamul wilaya. In kina son Allah da manzon shi, ki gaya mahaifinki, baba na isa aure amma da Allah sabo min miji. To wallahi in ya samo miki miji ba zai samo miki mijin da zai cuce ki ba, zai samo miki mijin da zai rage ki da amana, domin akwai amana tsakani, akwai kunyan nan da ke tsakaninmu. Amma kin ce kin je waje kin ɗauko mutum daga hanya, ya zo ya kin tsinto shi daga hanya, to ne bai san mutuncin gidanku ba. Irin su ne za su zazzagi yayanki, su zazzagi su ci miki mutunci.